Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallo na da saurare na, ina muku barka da zuwa wannan YouTube channel da albarka. Zan gabatar muku da wannan skills ɗin game da wannan photo editing. Da farko zan gabatar muku da wani bayani wanda shi abin da ya kamata ku fara sani gaba ɗaya, wato shi ne update na sauran wasu abubuwa da zan gabatar. Misali kamar Facebook and Instagram advertisement, wannan wani skills ne wanda za ka iya da kuɗi da shi kuma haka iya taimaka musu. Wannan zai kasance kenan akan Facebook and Instagram advertisement. Wato zan koyar da yadda za ka riƙa ma business owner, wato 'yan kasuwa talla, ko kuma wasu kamfanunnuka, ko kuma ka zama social media manager, wato ka zama social media manager na account ɗin wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa wanda duk wata zai riƙa biyan ka kuɗi. Sannan zan gabatar da yadda ake yin TikTok ads, wato yadda za ka yi talla Facebook da Instagram. Wayannan zan yi su ne bayan koyarwa wannan photo editing. Yanzu abin da za ka yi shine, idan har kana son samun wannan update ɗin, dole sai ka yi following ɗin account ɗina na Facebook, saboda a can ne zan aza komi. Account na biyu shine TikTok. Sai kuma abu na biyu, zan yi koyarwa game da yadda za ka tallata business ɗinka a TikTok. Wato wannan ɓangaren ana kiran shi TikTok advertisement, yadda za ka tallata business ɗinka a TikTok, wanda na riga na bayani ne a sauran bidiyo kana da sun ka wuce. Yanzu muna ɓangare na photo editing, wanda shi ne za mu fara koyarwa. Bayan kun iya shi, insha Allah za mu je akan ɓangare na gaba, shi ne akan wannan TikTok ads da kuma social media management. Yanzu zan gabatar muku da wasu abubuwa da za ku fara yi wa downloading kafin mu fara wannan koyarwa. Na ɗaya akwai application na ChatGPT, wanda dole sai kun yi downloading ɗin ne. Sai kuma abu na biyu shine wani application da ake cewa PixArt. Wato wannan application za mu aiki da shi wajen canza fuskanmu bayan ka gama editing. Don haka yanzu za mu je a bidiyo na gaba. Kada ku manta da maganar da na gaya muku cewa ku yi following ɗin account ɗina na Facebook da TikTok da kuma Telegram group ɗinmu, domin ka yi tambaya in kana da ita ko neman ƙarin haske. Yanzu abu na farko, mataki na farko da za mu farawa a wannan lokacin shine, wato za mu je mu ɗauko na application da ake cewa ChatGPT. Zan nuna muku logo ne yanzu. Ga logon shi nan kuna gani. Yanzu bayan ka je ka yi download ɗin ChatGPT, za ka yi sign up. Za ka je ka yi sign up, wato ka sa email ɗinka, ka cika sunanka da email da number wayarka, saboda suna ba kayansu tsaro ne. Sai kuma abu na biyu shine, shi wannan ChatGPT ɗin yana aiki ne yadda kuka san kamar yadda ɗan adam ke aiki. Yadda za ka yi ma mutum magana ya gane, ya yi ma aiki mai kyau, to shi ma wannan ChatGPT haka yake. Gwargwadon yadda ka yi mai bayani, gwargwadon yadda zai ma aiki. Idan ka yi mai bayani wanda ba mai kyau ba, to lallai zai baka aiki wanda ba mai kyau ba. Idan kuma ka yi mai bayani mai kyau, yadda ka san kana wa mutum ya gane, ya fahimta, to shi ma zai ma aiki mai kyau. Abin da ya kamata ku fara yi da wannan ChatGPT kafin komai shine, ku sanar da ita sunanku, garin da kuke, ƙasar da kuke, abubuwan da kake so, abubuwan da ba ka so. Misali ka rubuta sunana wane Ayuba
na fito daga Sokoto State misali, ni ɗan Najeriya ne Bahaushe. Zan gaya miki abubuwan da nake so da waɗanda ba na so. Sai ka gaya mata abubuwan da misali ba na son idan na yi miki tambaya ki ban amsa ba tare da ke koma gaya min abin da na tambaye ki ba. Idan na ce ki ƙirƙiri min hoto, kada kawai ki ƙirƙire shi, sai ke bani cikakken bayani akan tambayar akan yadda nake so a yi shi. In na yarda sai ki ƙirƙira. Yadda dai ka san ka samu yaro ɗan aiki, za ka gaya mai ƙa'idojinka. Ita ma wannan ChatGPT ka tabbata ka gaya mata ƙa'idodinta. Yanzu za mu fara aikin.